Wannan ne bidiyon mu na hudu a cikin jerin zanen da muke yi. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba kawai za mu shiga yin zanen. Kamar yadda nake faɗa, an za ka yi zane kana buƙatar abubuwa irin su background da kuma right of ɗin da za ka yi. To a wannan zanen ga nawa na tanadar da su a gefe, ga background ɗina ga right of ɗina. Zan yi design ɗin kala biyu. Zan fara da larabcin nan sannan kuma sai mu je na turancin. To da yawanci an fi na turancin, amma zan yi na larabcin ko da mutum buƙatar yin hakan ta kama. Size ɗin da za ka yi amfani da shi wajen yin certificate shine A4. Da size ɗin nan na riga na choosing, to zan yi creating outline a gefen nan. Gashi nan na yi double clicking wannan. Sai ga background ɗina, ina jin zan yi power clipping ɗin shi. Kawai ka yi right click akan shi sai ka janyo shi zuwa nan, sai ka danna power clip inside, sai ka right click ka danna edit content. To yanzu zan taɓa wannan sai in rike shift sai na yi buɗe shi gaba ɗaya ya zama ya yi fitting shi wannan A4 size ɗin, sai in danna finish editing object. Yanzu na samu background ɗina kenan wanda zan yi amfani da shi a certificate ɗin nan. Sai zan saka wa'innan bayanan kamar yadda na faɗa a bidiyon mu da ya wuce na invitation card, cewa idan ka samu background ɗinka kana buƙatar bayanan da za ka saka a wannan design ɗin da za ka yi. Wanda a wannan, idan makaranta ne za ka yi ma ko organization ko company, su ne za su baka logo ɗinsu da kuma sunan wannan wajen da za ka yi ma aikin. Sai kuma wani kalan certificate ne, certificate of compilation ne ko kuma of achievement ko kuma wani kalan certificate ne, duk za su faɗa ma wanda za ka yi. Sai kuma write up ɗin da za su baka, sai wajen signing da kuma wajen date. To yanzu a wannan bari na ungrouping ɗinsu gaba ɗaya. Bayan ka gama background ɗinka kana buƙatar logo ɗin wannan organization ɗin ko makarantar da za ka yi ma wannan design ɗin, sai ka sa logon su a sama. Sannan kuma sai ka saka sunan makarantar ko kuma organization ɗin shi ma ɗin a sama da address ɗinsu. Wasu ana sa musu number waya, wasu kuma ba a sawa. Kamar wannan na turancin da na yi, shi babu number waya a wajen, babu ma address. To ya danganta da wayan da kake mawa abin da suke so kai musu. To sai na bayan ka rubuta heading ɗin nan kenan ake ce mai, ka sa logo ɗin kuma, to sai ka saka certificate ɗin na menene. Wannan karmu damu zan yi bayani sosai a ɓangaren turancin. Sai ka sa certificate ɗinka na menene za ka yi, ƙila certificate of achievement ne, sai ka saka. Sannan kuma sai write up ɗinka da za ka yi amfani da shi, da kuma ɓangaren sa suna. Kamar yadda muka yi a ina jin video report sheet ne da registration form. Shi wannan kawai saboda bayani ne sai na ɗauko su a matsayin hoto, amma ciro na wannan ne kawai sai nake bayani da shi. Amma an kai ne za ka zo wajen text ɗin nan ne, sai ka yi rubutun komai da za ka rubuta a nan wajen. In na larabci ne sai ka mai da shi larabcin sai ka fara. To bayan nan kuma sai kana da wajen date da kuma signature, wanda date ɗin za ka iya barin shi da date da ɓangaren suna. Za ka iya barin space wanda su masu amfani, masu certificate ɗin za su rinka yi. Misali za ka yi certificate kwaya ɗaya, sai kawai ka zana layi haka, sai kawai ka zana layi, sai zama nan ne za su rinka amfani da biro ko irin masu rubutun calligraphy nan suna yi musu. Sai ka yi amfani da layin nan sai ka ba da space kawai. Yanzu wannan kenan da kai ka gama, sai dai ka exporting. In kai ne za ka yi musu printing, in ka je wajen printing za ka printing ɗin shi a card kamar yadda muka yi na invitation card. Za su yi maka layin ɗin shi sai su ma printing ɗin shi. Ok, wannan A4 ne ba layin. A A4 card ɗin kawai za su yi maka, akwai A4 card size ɗin shi, to a shi kaɗai kawai za su yi maka printing certificate ɗin. To yanzu bari mu je yin na turanci. Zan yi selecting wannan sai in goge shi, sai in ɗauko right up ɗina sai na kawo. Yanzu zan yi ungrouping wannan gaba ɗaya. Zan zo text, ok ba text ba, zan zo auren, zan yi break apart ɗin nan. To kamar yadda muka faɗa, za ka saka logo ɗin wajen da kake ma wannan zanen, ka sa logon ka a nan wajen. Sai na gaba kuma sunan inda kake ma aikin, sai ka saka sunan. Yanzu wannan zan canza mishi font, sai in yi bolding ɗin shi, sai in canza mishi color. Bari na ba shi wannan color ɗin, ko na ba shi wannan. Bari na yi amfani da wannan ma, bari na canza shi. Wannan na bar shi space ne kai na sa logo ɗinka, sai ka sa sunan makaranta a nan. Sannan kuma sai ka yi amfani da abin da suke so a ƙasan nan, ko ƙila phone number
ko kuma address ɗinsu duka sai ka sa musu. Sannan kuma sai wannan certificate of menene kake, certificate of compilation. Yanzu akwai wani font da ake sawa na certificate, bari na nemo shi a ƙasar nan. Certificate of compilation ɗin nan shi ma ɗin sai ka sa mishi color, misali ka ba shi wannan color ɗin. Wannan duk misali nake, in ka tashi yin naka za ka iya canza mishi color ɗin da kake so. Wannan bari in canza mai kala, bari in bar wannan color ɗin. Certificate of compilation za ka iya yin underlining ɗin certificate of compilation ɗin, za kuma ka iya barin shi. Styles ne kawai kai da kanka za ka iya canza musu style. Wannan font in ba ka da shi za ka iya googling old English text empty sai ka saka font a gaba, Google zai baka font ɗin sai ka yi downloading. Shi kuma ɓangaren background ɗin, a bidiyon mu na bayan nan mun yi bayani inda ake samun background. Na ce akwai freepik.com, sannan kuma akwai pixels.com, ko kuma Google ɗin da kanshi kai za ka yi rubuta background certificate background, duka za su baka, sai kawai kai choosing wanda kake so, sai kawai ka ɗauko ka zo ka ci gaba da designs ɗinka. Ok, wannan na raba shi, bari na selecting ɗin su guda biyun nan, sai in canza su suma font ɗin, sai in kawo su wannan wajen. Bari na rage ma wannan ya dawo 18, wannan ma bari ya dawo 18, wannan ma 18. Sai date da signature su ma bari ne breaking ɗinsu. In ka zo arrange sai ka danna break haka, sai signature ka ya zo nan, ga date ɗinka su ma su dawo 18, sannan kuma zan ba su wannan font ɗin. Yanzu shi date ɗin za ka sai ka zana layi a saman nan wanda za su rubuta. Akwai waɗanda in za ka yi za su ce maka date ɗin ma ka sa musu a ciki, sannan za ka ba da space ɗin rubuta suna. Wanda an yi printing certificate ɗin za su rinka rubuta sunan, idan ya zama za su rubuta ne irin da calligraphy haka ɗin nan. To a nan ne nake cewa sanda ina bayanin yadda ake amfani da Coreldraw, nake cewa idan ya zama makarantar za su iya signature a haka misali. Idan da ce dama za a baka signature ne a paper, sai ka ɗauke shi hoto ka shigo da shi Coreldraw ɗinka, sai ka zo bitmap, ka zo trace bitmap ɗin nan, sai ka cire shi wannan hoton, ka cire wannan signature ɗin. Shi ne ce idan kuma za su iya, za ka iya ba su Coreldraw ɗin, za ka iya ba su kwamfutan ka kawai su ɗan ma signature in za su iya kenan, sai kawai ka yi amfani da signature misali ka rage shi, kawai ka kawo shi nan a matsayin signature ɗin makarantar ko kuma signature ɗin director na wannan program ɗin. Sai date ɗin shi ma in suna buƙata za ka iya rubuta musu date ɗin, ka zo text sai ka rubuta date a nan, sai shi ma ɗin from wannan date ne za su saka to, sai grade ɗin mutum me ya samu, distinction ne ko kuma pass ne ko good, duka za su gaya ma sai ka rubuta. Sannan akwai wanda suka tashi yin certificate ɗin suna cewa ne su za su baka sunan, sai ka sa musu sunayen a cikin nan ba tare da sun saka da biro ko da calligraphy. To duka wannan shi ma za ka yi kamar wancan ɗayan certificate ɗin da na yi. In kuka lura ga sunan wanda za a ba mu certificate ɗin nan a nan, to shi wannan certificate ɗin sun buƙaci a saka sunan ne a nan. To yanzu wannan kenan. Sannan a ƙarƙashin certificate akan saka wannan design ɗin, misali za ka yi creating polygon ne, za ka yi increasing girman shi, bari ne zooming ɗin polygon ɗin. Sannan za ka saka wannan shape tool ɗin, sai ka ɗan shigo da shi haka, sannan sai ka ƙara mishi yawan shi. To akan sa wannan sai a ba shi color, ina jin ana ba shi jan color, sai a cire outline ɗin shi. Min yanda ake cire outline, kawai right clicking za ka yi akan wannan cancel ɗin. Ina jin shi kenan a abin da ya shafi certificate. Da yake yanzu designs ɗin za su zama ba su da wahala kuma za su zama masu sauƙi, saboda mun yi bayanin Coreldraw ɗin gaba ɗaya, sannan kuma mun yi bayanin abubuwan da ake buƙata wajen yin zane. Da zaran ka samu background ɗin ka samu size ɗin da za ka yi aiki da shi, sai ka samu information ɗin da za ka sa a design ɗin, shi kenan ka gama. Sai dai kawai ka bi principles na yin design, irin seta abu da kuma color ɗin da za ka yi amfani da shi, da kuma setawan shi ne alignment, distributing, da kuma irin spaces haka, kare zama ka cunkushe design ɗinka wuri ɗaya. Ina jin wannan kenan.